Victor Osimhen zai samu ƙarin Euro 2046 kwatankwacin kuɗin Najeriya Naira miliyan 120 idan ɗan wasan ya ci ƙwallaye 9 a Napoli a kakar wasa ta bana. Sai dai tuni ɗan wasan gaban na Najeriya ya zira ƙwallaye 19 a ƙungiyar a gasar Serie A kawai, da kuma jimillar ƙwallaye 21 a kakar wasa ta bana, wanda hakan ke nuna cewa tabbas za a bashi wannan jimillar kuɗaɗen a matsayin garaɓasa. A nan kuma mai tsaron ragar ƙasar Argentina Emiliano Martinez, bayan an naɗa shi gwarzon mai tsaron raga na duniya na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, ya bayyana cewa a kodayaushe 'yan jaridu suna tambayarsa shin su wane ne gwarzayensa a rayuwarsa, inda ya ce, kullum ina cewa bayan kallon mahaifiyata tana aikin wanke-wanke a gidajen masu kuɗi na tsawon sa'a 8 ko 9, shi kuma mahaifina yana aiki tuƙuru babu hutu, na tabbatar da gaskiyar cewa gwarazana su ne iyayena, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai. Wani labari ya bayyana cewa wakilin ɗan wasa Muhammad Salah ya yi watsi da raɗe-raɗin cewa ɗan wasan na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasa ta bana, musamman idan ƙungiyar bata samu gurbin shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa ba, kamar yadda jaridar Goal ta wallafa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin siyan ɗan wasan gaban Chelsea Raheem Sterling idan ta samu damar siyan ɗan wasan gaban na Ingila a ƙarshen kakar wasa ta bana, inji Yanchi. A nan kuma an tabbatar da cewa an ci taron magoyin bayan da ya yi kalaman wariyar launin fata ga Vinicius GR har kimanin kuɗi Euro 4,000 da haramcin watanni 12 ba tare da ya shiga filin wasa kallon wasa ba. Shi dai wannan magoyin bayan ya yi wa Vinicius kalaman wariyar launin fata ne a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fafata da Atletico Madrid. A wata tattaunawa da aka yi da ɗan wasan tsakiyar ƙasar Argentina da Atletico Madrid, ya bayyana cewa, ina roƙonku da ku gafarta min da a dukkan kalamaina da zan yi, saboda ina ganin wannan tawagar ƙungiyar ta ƙasar Argentina ita ce mafi kyawun ƙungiya da ƙasar mu ta samu a tarihi. Ba wai don girman kai ne na faɗa haka ba, amma a matsayin ƙungiya. A lura da cewa mun doke zakarin yankin kudancin Amurka a wasan ƙarshe Brazil, haka zalika mun doke zakarin Turai a gasar Euro, wato ƙasar Italiya a wasan ƙarshe, da kuma doke zakarin duniya a gasar cin kofin duniya a wasan ƙarshe ƙasar Faransa, kamar yadda Rodrigo de Paul ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa Erik ten Hag ya yi imanin cewa ɗan wasan gaban Ajax Muhammad Kudus yana da halaye da basirar da zai iya taka rawar gani a gasar Premier League, kamar yadda jaridar Men's ta wallafa. Shi dai ten Hag yana kwaɗayin ɗauko ɗan wasan zuwa filin wasa na Old Trafford a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal da Newcastle United na zawarcin ɗan wasan tsakiya na West Ham Lucas Paqueta, wanda ya koma West Ham a bazarar da ta gabata, kamar yadda jaridar Peters ta bayyana. Haka zalika a nan ma dai an bayyana cewa Manchester United na da ƙwarin gwiwa cewa za ta iya siyan ɗan wasa Declan Rice a ƙarshen kakar wasa ta bana, duk da sha'awar da ƙungiyar Arsenal take wa captain ɗin na West Ham United. Sai dai rahoton ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na Ingila yana son ya ci gaba da zama a London ne, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Rahotanni sun bayyana cewa Barcelona na sa ido kan halin da ɗan wasan gaban Manchester City Julian Alvarez yake ciki. Idan akwai mai yiwuwa, ɗan wasan gaban na Argentina ka iya komawa filin wasa na Camp Nou a matsayin aro a ƙarshen kakar wasa ta bana, inji Sport. A nan kuma an bayyana Cristiano Ronaldo ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Saudi Pro League na watan Fabrairu, inda ya ci ƙwallaye 8 sannan ya bada taimako 2 a wasanni 4 da ya fafata a watan. A wani labari da ya wallafa a shafinsa na Instagram, David Alaba ya bayyana dalilin da yasa ya zaɓi Lionel Messi a matsayin mafi kyawun ɗan wasa fiye da Karim Benzema. Ya ce, tawagar ƙasar Australia ce ta yanke zaɓin Messi, ba raɗin kaina bane ni kaɗai, inji Alaba. Kowa ya san yadda nake, musamman yadda Karim ya san ina ƙaunarsa da rawar da yake takawa, kuma na sha faɗa cewa shi ɗaya ne daga cikin fitattun masu zira ƙwallaye a duniya. Babu tantama a wannan kalaman nawa, inji David Alaba, bayan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid suke sukarsa a dandalin sada zumunta, suke cewa ya zaɓi abokin hamayyar ƙungiyar Lionel Messi fiye da kyaftin ɗin ƙungiyar tasu Karim Benzema.